ne ba su san wani hanya za su na bi wajen ganin cewa sun samu kuɗi a online ba. To ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Zan nuna ma hanyar da za ka na bi kana samun daga kan 5,000 zuwa 10,000 kullum ba tare da ka sha wani wuya ba. Ka tsaya ka ga wannan bidiyon. Wannan new free update ne, wato website wanda ake yi musu aiki su kuma suna biyan mutum kuɗi. Ya danganta iya adadin aikin da ka yi, iya adadin kuɗin da za ka samu. Wannan bidiyon yana ɗauke da part guda 3 ne. Part na farko shine yadda za ka yi rijista a wannan free update ɗin. Part na biyu kuma shine yadda za ka na linking wato connecting na WhatsApp kana yin aikin da za su na biyan ka kuɗin kenan. Part na 3 shine yadda za ka na cire kuɗinka a cikin wannan free update ɗin da zaran ya kai adadin da za ka cire. Sannan wani abun burgewa da wannan free update ɗin, da zaran ka haɗa naira 3,300 da ka cire kuɗinka nan take za su tura ma naira 3,000 ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kana kallon wannan bidiyon yanzu, ka daure ka yi liking da sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Sannan kuma ka yi subscribe na wannan channel ɗin domin samun update masu kyau a kullum. Abu na gaba kuma, ga mai son shiga Telegram channel namu domin samun update masu kyau a kullum, wanda za ka na samun daga kan 5,000 zuwa 10,000. Sannan kuma wannan Telegram channel ɗin namu duk wani update da ake samun alkhairi a cikinsa, ake samun kuɗi a cikinsa ba tare da an sa ko sisi ba, muna ajiye shi a cikin wannan Telegram channel ɗin namu ne. Da farko, yanda za ka samu link na wannan free update ɗin da kuma link na Telegram channel namu, da farko da ka iya duba description na wannan bidiyon, da ka samu link na wannan free update ɗin da kuma link na Telegram channel namu, ko kuma ka duba cikin comment section da ka samu wannan link na free update ɗin da kuma link na Telegram channel namu, sai ka tabbatar ka yi join nashi domin samun update masu kyau a kullum. Mu je zuwa yanda za ka yi rijista a wannan free update ɗin shine, da zaran ka danna link ɗin zai kawo ka ne kamar haka. Da zaran ya kawo ka zai baka zaɓi ka zaɓa a wani ƙasa kake. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ni yanzu dan zaɓi Najeriya kamar haka. Da zaran ka danna Najeriya sai ka danna yes, abubuwan duk ba wani wuya, sai ka zaɓi yarenka. To kawai da mu danna yanzu kan English, dama yana kai already, sai mu ƙara danna yes, sai ka ƙara danna yes. Kar ka damu da wasu kalan yarurruka haka da yake nuna maka. Abin da za ka yi a nan wajen, sai ka tafi can wajen da aka sa account, da aka je ka yi rijista na wannan free update ɗin kenan. Ka danna login, za su baka damammaki kamar haka. Na farko shine da ka sa email naka, na biyu shine da ka sa passport. Wanda ka sa passport ɗin nan, abin da ka sa a nan shi da ka maimaita a wajen confirm passport. Kar ku manta, da zaran kun gama, da zaran ka gama sai ka taɓa nan wajen da aka sa verify you are human kamar haka. Da zaran ka taɓa shi zai nuna maka success, sai ka cike details naka. To bari in cike nawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani na cike. Idan ka zo yin rijista kana da zaɓi biyu ne, ko ka yi da email naka ko kuma ka yi da phone number. To ni na sa email da kuma passport. Abin da na sa a nan shi na maimaita a nan. To abin da za ka yi yanzu shine da ka taɓa nan wajen da aka sa create account. Da zaran ka danna create account zai nuna maka success. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To wannan shine yanda ake rijista, wannan part 1 kenan. Saura kuma part 2. Yanda za ka na aiki a wannan free update ɗin suna biyan ka kuɗi. Gashi kamar yadda kuke gani, daga yin rijistar mu sun ba mu welcome bonus na naira 300. To yanda za ka fara aiki a wannan free update ɗin suna biyan ka shine da ka je ka yi linking na WhatsApp account a kai. Iya adadin yanda kake da shi, iya adadin yanda ka yi linking a kansa, iya adadin kuɗin da za ka samu. To yanzu mu je zuwa ya da ai kai linking na WhatsApp account a wannan free update ɗin suna biyan ka. Sai dai kuma abin da na manta, idan ka yi downloading na application nasu za su ƙara ma kusan naira 150 shi ma welcome bonus. Ka tashi da naira 450 kenan. To yanda za ka fara aiki a wannan free update ɗin suna biyan ka shine nan wajen tax ɗin da ka danna shi. Da zarar ka danna shi za su baka dama ka taɓa home login ɗin nan. Ga ma short video a wajen, amma yanzu da ke mun zo direct ne kawai, bari mu taɓa home login kamar haka. Da zaran ka taɓa home login nan gurin da su baka dama ka sa numban wayanka. Ka tabbatar numban da ka sa ka buɗe WhatsApp da shi akan wayar nan. Ka tabbatar an buɗe WhatsApp da shi. Da su baka code da ka je ka yi linking a cikin WhatsApp. To yanzu bari mu sa wannan numban kamar haka. Da zaran ka sa numban sai ka taɓa nan wajen da aka saka WhatsApp web ɗin nan. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani.
to yana loading za su baka code a nan sai ka yi sauri ka yi kwafin sa, baya wuce 77 ko kuma 88. Ko da yake gashi nan ma a nan ba na son bidiyon ya yi tsawo ne, amma da na karanta mana. Bari ya gama searching yanzu su ba mu code sai mu yi kwafin sa. Yana loading. Gashi nan kamar yadda kuke gani sun ba mu code ɗin. Za mu yi kwafin sa yanzu kamar haka. Kar ku manta idan kun zo sa wannan number wayar naku sai ku tabbatar da kun cire 0 farko, ku bar 234 sai ku sa number wayar ku kamar daga 70 haka sai ku ƙara shi number wayar naku. To bari mu je direct inda mu yi kwafi na code ɗin, da mu je cikin WhatsApp namu mu yi linkin nashi. Gashi kamar yadda kuke gani sun nuna alamu kamar sun tura mana message a ciki. Da zaran ka shigo cikin WhatsApp ɗin naka sai ka tafi can wajen ɗigo guda 3 sai ka danna wajen, da zaran ka danna zai baka link device ɗin nan sai ka danna shi. Da zaran ka danna ga link device again sai ka danna shi. To da yake ina yawan aiki da wannan WhatsApp ɗin, wa'innan duk free update ɗin ne na yi linkin a kai, bari in rage 2 daga ciki. Gashi nan kamar yadda kuke gani na cire guda 1 sai ka ƙara danna link device sai ka taɓa using data, za su baka dama ka sa tamfirin naka. Da zaran ka sa tamfirin naka, mutane da yawa idan sun zo nan wajen sukan ɗan rikice. Ku duba nan ƙasa da kyau da kallon gun da aka sa link which horn number, to sai ku danna wajen. Za su ba ku dama ku sa wancan code ɗin da kuka yi kwafin nashi. Gashi nan kamar yadda kuke gani mun sa wannan code ɗin yana loading. Da zaran ya gama loading to zai yi linking success. Da zaran ya yi linking shi kenan, wannan shine mataki na biyu da za ka yi amfani da shi wajen ganin cewa wannan free update ɗin sun fara biyan ka kuɗi. Gashi nan da yake business WhatsApp ne duk komai ma kawai ka sa a wajen. To yanzu za mu koma cikin free update ɗin namu. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya nuna ya yi login successful. To duk iya WhatsApp account ɗin da kake da shi nan gurin home login da ka yi ta dannawa kana zuwa kana yin linking, wato kana yin connecting na WhatsApp a kai. Wannan shi ma WhatsApp account ne, dan yi linkin nashi yanzu. Da yake ba na so bidiyon ya yi yawa ne, shi yasa baran ƙara mana shi yanzu ba, amma zan dawo na ƙara yin linkin nashi da zarar na kammala wannan bidiyon. To wannan shine mataki na biyu da za ka yi suna biyan ka kuɗi, amma akwai ainihin abin da za ka na yi idan kana son kuɗin da kake samu wannan free update ɗin ya ninku. Akwai ainihin babban abin da za ka yi wajen ganin cewa kana making in 10 to 20k kullum da wannan free update ɗin. Zan faɗa mana shi, ko kuma dan sa mana voice a cikin Telegram channel namu da kuma bidiyon yanda za ka yi shi ma again. Amma yanzu da mu je yanda za ka cire kuɗinka da zarar ya kai minimum withdraw shine ka koma nan wajen account again. Da zaran ka danna nan wajen account ga gurin da aka sama account withdraw. Ku lura da kyau nan wajen da aka sama account withdraw da aka danna shi. Da zaran ka danna shi za su baka details na adadin kuɗin da sai kuɗinka ya kai za ka cire. To shi yasa an ce ma da zaran kuɗinka ya kai 3,300 da ka iya cire shi. Gashi kamar yadda kuke gani yana kai naira 3,300 da ka cire. Idan kana so sai ya fi haka sai ka jira sai ya kai 4,000 da naira 950. Idan kana so sai ya fi haka sai ka jira sai ya kai 7,800 da wani abu. Idan kana so sai ya fi haka to sai ka jira sai ya kai duk iya adadin da kake so 15,000, 20,000 sai ka danna withdraw all in nan. Sai ka danna nan take kuɗinka zai sauka. Yanda za ka yi adin na account naka wato bankinka domin cire kuɗinka wannan free update ɗin, nan wajen add bank card ɗin nan da ka danna shi. Ba wai katinka na banki da ka sa ba, a'a number account ɗinka ne da first name last name naka da kuma account holder name shine ma first name ɗin, sai kuma number wayanka dai gashi nan dai duk barin nuna mana yanda za ku yi a nan. Nan gurin da aka yi selecting na bankinka wato ka zaɓi bankinka kamar yanzu in sa Opay Paycom, wannan shine Opay. Nan kuma shine da aka sa wato number account ɗinka sai ka cire 0 farko na wannan Opay ko Palmpay ɗin. Nan shine da aka sa full name naka na account ɗin da kake aiki da shi. Nan sai ka sa email ɗin da ka yi register na wannan account ɗin. Nan kuma kawai ka sa number wayanka, ba ruwanka, kawai number wayanka da ke cikin wayanka da ka saka. Idan kuma da number waya ka yi register wannan free update ɗin, to nan sai ka sa wannan number wayan da ka yi register wannan free update ɗin da shi. Nan kuma sai ka sa email naka. Allah ya ba mu sa'a. Da zaran ka gama sai ka danna saving. Da zaran ka danna saving shikenan account ɗinka ya shiga. Da zaran ka zo ka danna adadin kuɗin da kake so ka cire shi, kamar yanzu misali sai in danna wannan 3,000 da yake bai kai ba. Ina danna kan wannan naira 3,000 sai ka zo direct nan wajen da aka sa withdraw now in nan
gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka danna shi, kuɗinka zai sauka ba tare da ɓata lokaci ba cikin account naka. To wannan shine yanda za ka yi withdraw a wannan free update ɗin. Bari in nuna mana yanda za ka ɗauki link naka wajen yin referral na 'yan uwa da kuma abokai. Nan wajen da aka sa invite tags ɗin nan, za ka danna shi. Da zaran ka danna shi, za ka ɗauki link naka a nan wajen gashi nan, copy link ɗin nan. Da ka yi copy na wannan link ɗin naka, sai ka je ka yi sharing ma 'yan uwa da abokai domin su ma su amfana. Sannan kuma abu na gaba, kamar yanda wannan free update ɗin suka ce duk mutum ɗaya idan ka kawo ya yi linkin na WhatsApp a kai, ina ma yake? Na note ɗin yake in karanta mana, ko kuma bari in yi mana bayani. Duk mutum ɗaya da ka yi referral ya yi connecting na WhatsApp a kai, wannan WhatsApp ɗin ya yi 24 hours, za su baka 1,500. Ba da zaran ya yi wannan 24 hours ɗin za su baka 1,500 ba. A'a, yanda lissafin yake shine, da zaran ya yi 24 hours da a baka 600, idan ya ƙara 24 hours da a ƙara ma 300, idan ya ƙara 24 hours again kusan 72 hours kenan da a ƙara ma 600, ka tashi da naira 1,500 kenan. To shine da wannan damar muke yi amfani wajen yin slow referral. Ka ɗauki link naka, ka je ka dinga gayyatan kanka da kanka. Duk account ɗin da ka yi referral da kanka, to ka tabbatar da ka yi connecting na WhatsApp a ƙarƙashinsa. Kafin ma ka ɗauki link naka, ka fara gayyatan kanka da kanka. Ka tabbatar da cewa wannan account ɗin naka ka yi connecting na WhatsApp kamar guda 1 zuwa 2. Sannan ka sa bank details naka. Sannan ka tabbatar wannan account ɗin naka da ainihin Gmail naka kai. Wa'incan account ɗin da ka iya yin su da fake email. Sannan kuma wannan su ne sauran bonus ɗin. Idan ka yi connecting na WhatsApp account kamar guda 8, za su baka kusan naira 1,200. Nan kuma layin referral ɗin kenan. Nan kuma idan gashi nan, duk mintunan da account ɗinka yi za su baka naira 765. Kaga kenan in ka haɗa da wannan 1,200 da wannan 765 ɗin, a takaice sai ya kama kusan naira 2,000 da wani abu. Kaga kenan sauranka kaɗan ka kai minimum withdraw. To sai ka je ka fara yin wancan slip referral ɗin. A yanzu da ka ga wannan bidiyon, ka fara yanzu, kar ka jira sai wani lokaci. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Kar ku manta da liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Sannan kuma ku yi comment akan abin da ba ku gane ba. Sannan kuma kar ku manta ku yi subscribe na wannan channel ɗin domin samun update masu kyau a kullum. Abu na gaba kuma shine kar ku manta again, link na wannan free update ɗin da kuma Telegram channel namu yana comment section ko kuma description na wannan bidiyon. Allah ya ba mu sa'a.